وابتغوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداده العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وصحة عيد المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa id yayin da ma'ana ka ambaci labari al'umma ta je haka na rusuli yayin da istasqa Musa li qaumihi annabi Musa alaihi salam ya nemi shayarwa ga jama'arsa lokacin da suka samu wato matsalar kishirwa a halin da suke tafiyan nan ta ɗiwon nan suka mai kukan cewa ba fa ruwa ba san kai da za a yi shikenan kuwa sai ya nemi Allah ya ba su ruwa ko kullana sai muka ce in ji Allah muka ce idris bi asakal hajar kadaki wato dutse da wannan sandar taka shikenan kuwa annabi Musa alaihi salam da ke wannan sandar tasa ya bugi dutse fanfajar min wasilata 10 aina iko wato cikin kudura ta Allah sai gashi idanuwar ruwa guda 12 sun ballo daga cikin wannan dutsen idan ruwa sai ga ruwa na bulbulowa kuma guri 12 dan ka sha wahala tunda suna da yawa jama'a ta yi dubbai ne masu yawa to sai aka guri 12 kaga yanzu wato kowane kada ne ba kullu unasin mashrabahum kowane jama'a tunda a cikin mutanen nasa akwai su a cikin banu isra'ilan sun zama wato kaman yanki ne kamar a ce kabila haka suke yanzu kowanne ya san bangaren da zai je sha nashi ruwa don kan ma tsaye ana wani rigima ko jayayya. Allah ya ce da su kulu wa shrabu min rizqillahi ku ci ku sha daga cikin arzikin Allah da Allah ya baku ga man da salwana ana saukan musu soyayyen tsuntsu daga sama ga kuma zuma lafiyayya a gani. Allah ya ce da su wala ta'thaw fil ardi kada ku rika yin barna kada ku rika yin mugayen barna shi da kasa mufsidi da kuna masu yin barna kada ku yi haka na wa in kuntum ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha وفومها وعدسها وبصلها قال تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Allah tabaraka wa ta'ala yana kire bayanin banu Isra'ila yace wa id ka ambaci labari al'umma ta je a garma rasuli yayin da qultum ya Musa ku dai banu Isra'ila nan kuka faɗa wa annabi Musa alaihi salam kuka ce da shi ya ka annabi Musa
ga sani mucin wannan gashashen wannan soyayyen tsuntsu da ake ta mu da zuman nan ba ya faishe mu lan nasbira ala ta'amin wahidin mu ba za mu iya haƙura a wasacin abinci kwaya ɗaya ba muke nan kullum a yashin abinda muke so fadu lana rabbaka ka roƙa mana ubangijinka ya kuli lana min ma tunbitul ardu ya fito mana da abin da ƙasa take tsurowa da shi ba abin da ake sako daga sama wani soyayya ba shi ba a mu ga abin da take tsurowa daga ƙasa irin wannan muke so min bakale ha na daga abin da idan ya fito a ƙasa za a ga shi nan ya yi ganye amma ba baya yin bishiya sai dai ganye to kuma ya yi nuna irin su nana da su kayan miya su alayyahu da makamantan wannan da kuma wa'anda su ɗin su ma ba bishiya suke yi ba suka ɗan tsoro suka yi ganye a sama to zai su ƴaƴan su a ƙasa kamar su dankali da makamantansu wakil zahiha da kuma masu dangin masu yin yaɗo a ƙasa su ƴaƴansu kamar yadda su kabewa su kankana da zai makamantan yin wa'annan wa fumiha da kuma dangin su tafannuwa duk su ma suna da amfani yana buƙatar su wa adasiha da su wake dangin su wake irin su ma ana san su wa basaliha da kuma su albasa duk suka karanta wannan musa wannan abubuwan da suke so su ga su sun ba sa son wancan abincin ba daya sun za su rika nomawa suna abin nan shikenan kala annabi musa alaihi salam ya ce da su hadasabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khairun yanzu ko a zo ku ce za ku nemi abin da shine a ƙasa na ƙasa kamar wanda ke ai wannan abu ne wato da ke kasa da wancan na auna wannan bai kai wancan daraja ba wancan daga Allah ba ke kawo muku soyayyu ku san ya ake ba ku ce ku kuma sanar za ku je ku sha wahala ku shiga gona ku yi gumi ku yi ta noma ba da abin da yake da kasa da wancan a ci hamsan ya muku da abin da shine fa alkhairi wancan ya zama alkhairi so da ga wancan abinci ne fa lafiyayye babu zancen wayan kaci ka samu wata matsala a jiki sabanin wannan abubuwan da suka lissafa yanzu abubuwa ne wanda ba maki ka samu dan kamar da cuta da sauransu tunda ciye-ciye kala-kala sai ga haɗa wasu abubuwa aka haɗa kaza da kaza sai ga ya haifa ma abu kaza wani ya kwance ma ciki ya sa gudawa wani ya sa gashi da abubuwa daban-daban shi ko wancan lafiya ce kurin ba wata matsala shi ke nan tunda kuke so yi domin sura sai ku so ga ku tafi birni kuma dan nan kuma kuke guri ne mai fako ne gurin ba zai ya shuka ya fito ba a tafi birni a canza a sa a shiga gari a je gari a canza a yayin da wannan fa inna lakum ma sa'altum to abinda kuke nema din to za ku samu a da wutan ba shi kenan ba wa duribat alaihim dhillatu wal maskanatu ai kuwa wannan ta'addancin nasu ya janyo sai gashi Allah ya buga musu rigar kaskanci da wulakanta abin ya lazumce su haka za su tafi a hakan wulakanci da kaskancin nan wa ba'u bi ghadabin min Allah sai ga sun dawo da fushi daga Allah kuma sun samu fushin Allah dalika Allah ya musu wannan abin ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah saboda su nan sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin kuma suna kashe annabawan Allah bighairi al-haqq ba tare da gaskiya ba wata hujja ba dalili kullum sai a je a kashe annaban Allah annabawan sun kashe annaba da yawa annabi zakariya abunsa suka yi sai sun kashe shi karfi da yaji yadda kuma suna abunsa ya shiga daji wata katuwar bishiya kuma sai ta rabe biyu ta ce da shi bismillah shigo na ya annaban Allah sai ga guri kamar daki sai ya shiga ya ta rufe suka zo mutumin nan kacewa ya yi ko tafi sama ya yi an dai biyo mutum da gudu ya shawo kana kuma aka neme shi aka rasa ina ya shiga haka sai shi ɗaya shi da su to a yawan da abinku in dai kuna son ganin sa yanka bishiyar nan za ku yi bari ba ta biyu za ku gan shi ka ce ok har ya samu zarto kuwa
aka raba shi nan biyu sai gashi sun yanka shi a ciki. Suka ce to ai wato yanzu muka kyale haka wato abin kuma kaman an rabu da bukar ne an haifi Habu, akwai ɗansa annabi Haya, shi ma mu je gida mu kashe shi kuna a huta, dan ba haka ba shi ɗin ma dama mu zai da wa'azi. Aka zo gida ku samu annabi Haya, cewa suke zai zura da gudu na tattare, ce ina ne ba a ruwa da zan yi kurin. Suka kama shi kuwa, shi tun da an kama shi yanzu cikin sauƙi, suka ce to yankan rago za su mai. San fasa annaba Allah ne, san sani da gangan. Ai da musa suka da yanka annaba Allah da gangan sun sani ba ya ba sani ba ne. Suka danna annabi Haya yankan rago. Za a fara yanka kace ku tsaya. Kun san sha'anin Allah in ya ga yanka annabinsa jinin ya taba kasa. Karshen ta ya fushi da Musa kasar da zai tsoro ko an shuka ba ta fito ba, kan mu yanka jinin ya taba kasa, a samu wani daro a sa shi a ciki, a yanka a jinin ya daskare a cikin shabasha. Shi kenan aka dan daure shi, aka samu daro za a yanka, sai kowa na tsoro yanzu ba zai yanka, kowa tsoro yake yi, ga wukar da ya ajiye. Sai wata mata ce wai me ake jira ne tun dazu ban ga cika aiki ba, ka ce ai wai ana jira ba zai ɗauka wukan da ya zo ya yanka. Ta ce ku kuma zajen nan duk ku ba ni guda Allah ba ni wukan nan. So na matar Ribatu ta ɗauki wuka ta zo malam ta yanka annabin Allah annabi Yahaya alaihi salam. Bai sa malamai ba ce ita ma Allah zai karrama ta ran tashin kiyama a sa ta a saman farko na shiga wuta. Ya ga karrama ta ba dan kankan mata makara zai shiga wutar, ta zo su ne yan esbat na shiga wutar. To saboda haka Allah ya ce sun kasance suna ta yanka annabawan Allah ba tare da kuma wato gaskiya ba, akan kurin zalunci da kuma saba Allah. Zalika Allah ya musu wannan abubuwan ne na azabar su ma bima asau, saboda saba Allah da suka yi. Wa kanu ya'taduna, da kuma sun kasance suna tsallake iyaka. الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lallazina amanu, kaga wa'anda suka yi imani suka zama mu'minai su da wabi annabi sallallahu alaihi wasallam, wallazina hadu, da kuma wanda su kuma suka zama yahudawa, wannan sara da nasara kiristoci kenan, wato masu bin addinin annabi Isa alaihi salam, su wayancan yahudawa masu bin addinin annabi Musa, wannan kuma kirista masu addinin annabi Isa, duk da cewa dukkan su addinin nasu yana da expiry date kuma an sanar da su. Kamar magani ne kirista ya kaga ga expiry date a cikin su cewa shekara ta kaza wata na kaza zai expire, kaka yadda ke amfani da shi bayan nan. Kaga yanzu an gaya ma gaskiya, idan ka zo ka amfani da shi bayan nan wani abin same ka yanzu ba ruwan masu maganin, kai ne kullum tuzo a kanka. To haka annabawan nan duk sun gaya musu cewa to kun ga wannan addinin da muka muku daga Allah ne, amma akwai wani annabi da zai zo da ƙarshe, shine ƙarshen annabawa. Idan ya zo shi kenan ku tarkata ku bi shi, ku goma gunsa. Ka gani ashe addinin nasu yana da lokacin da zai kare. To ga annabi sallallahu kuma ya bayyana, shi kenan addinin su ya expire. Duka addinan nasu addinin gaskiya ne, amma bayyanar annabi sallallahu alaihi wasallam to shine daidai nasu kuma zai expire a lokacin ya kare. Duk wanda bai zo gun annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama ya karɓi musulunci gun annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to wannan bai tabbatar ba addini yake yi ba. Bisa ga yanzu kiristocin yanzu shirme kuma suke yi, ba addini suke yi ba. Idan ya riga ya expire, kuma mu je ma akan bai expire ba,
duk masu yin addinin kirista a yanzu misali a ce ma ko da bai tsaya din ba su wayannan da yarbawa da inyamurai da waye da duk kabilun da suke yin kirista a yanzu to shirme suke yi ba nasu bane addinin ko iya wannan aka bawa banu isra'ila kada ya ka bawa annabi sai ce ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaikum ya ku bani isra'ila ku iya zuwa gare su Allah ya goshi kowane annabi Allah yana aikansa ne zuwa ga mutanensa su kadai su kadai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya gozo ga duniya ga baki daya to da kaga ashe wato ko da ma ba tun da din nasu ya tsaya ba dai su masu yin wannan shirme suke gurin to ban san ma ya riga ya tsaya ya tashi daga aiki bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam to duk wani addini kuma ya rufe shi to kaga wayanda suka yi imani suka zama mu'mini suka ba annabi sallallahu alaihi wasallam wallazina hadu da suka zama yahuda suna addinin yahuda mabiya annabi Musa alaihi salam wan nasara da su mabiya annabi Isa alaihi salam wa sabiina da wanda su suka bauɗe daga cikin wancan biyun su ba su zama yahuda ba ba su zama nasara ba su suka ikiro nasu addinin nasu na musamman suka ce su ba za su yi wancan ba su yi wancan ba ga nasu hawa sun gaban rigima ake ta yahudawa sun ce Allah suke bautawa shi kadai kirista sun ce su ma Allah suke bautawa amma Allah ba shi kadai su uku ne su ga duk wannan ya zama abin nan kuran bari mu kawo sabo akwai wanda ya kamata a bauta mala'ikun nan su ya kamata a bauta kada shi ne ba ga wai an ce da mutu ayi mala'ikun ba ganin su sa mu sa ba bauta Allah ganin suke yi shi ke nisa kawo bautar mala'iku na tsaka su mala'iku ba san ma da su ba suna shirme a gani to Allah ya ce duk da haka duk wayannan da aka lissafa ɗan nan kowanne da za a samu mutum ya tuba ya zo ya karɓi musulunci Allah ya ce man amana billahi wal yawmil akhir a cikin su duk wanda ya zo ya imani ya rabu da wannan bautar da yake wannan shirman banza da yake ta yi ya dawo yanzu ya imani da Allah zai bauta Allah shi kadai ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam wal yawmil akhir ya imani da ranar lahira ta kudu shi ana lanka ya zancen imani da zancen lahira ko so da kasan da iman da ake ta yi aiki tumallin da ake ta yi da su kafin na zamanin Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam su suna ganin yaya za a iya ci za a yi wata ranar lahira suna ganin to ana ta mutuwa mutum ya mutu ya rabe ya zama kasa ya za ya dawo ya zama kasa ba ya za ya dawo har wani ya zo ɗauko ya je ga wata dabba da ta mutu ta riɓe ta zama abin nan sauran kasusuwa sai ɗauko wani kashi da ya riga ya zama fari din nan ya tashi daga aiki ya ɗauko kashi zo sama annabi sallallahu alaihi wasallam annabi na cikin sahabbai ce to ya daga kashin sama wannan menene kashin wata dabba ce da ta dade da mutuwa yanzu waye isa ya dawo da wannan dabbar mai wannan kashin ya dawo da ita waye sai ya dawo da ita shi ne Allah ya saukar da ya ce kun yi wuyi hallazi an sha'aha awwala marrati Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu cewa Allah da ya halicce ta tun farko ai da babu wannan dabbar Allah ya halicce ta to shine kuma zai ƙara dawo da ya ce raya ta ai shi a gurin Allah ba wani wahala a gurin duk ɗaya ne da kirkiran da dawo da kai duk ba mai wahala a ciki duk ba mai wahala kuma wanda ma shirman mutane a ƙa'ida an magancin wahala ne sai a ta kirkiro wani ya bi wahala akan a dawo da shi ko haka mai yanzu misali ko za a bada award ne ga wanda suke wani aiki tsakanin baturen da ya kirkiro mota da makanikin da bayan motar ta mutu ya zo shi mai ta da ita wa ya kamata ya ba award ne na yabo na abin nan ina ce wanda ya kirkiro kaga idan mun zancen wahala ne wancan ya fi wahala wanda ya tsaya da tunaninsa daga ya kamata a yi wannan ya kirkiro a gani shi da yanzu cewa wahala ne wannan ya fi wahala akan da ta mutu kuma yanzu makaniki za ta da ita a cewa shi ne a'a ai kirkiro wannan ma wahala ce kirkiro ta fi wahala to shi a gurin Allah duk ba mai wahala a ciki kamar da kirkiro din nan kuma suka mutu suka lalace Allah zai dawo da su kuma so nawa aka yi haka so nawa aka yi a tare da matattu annabi Isa alaihi salam yana cikin mu'jizan da Allah ya bashi ina tare da matattu har take suna cewa
kai wannan fa abin sai suka fara shakku mutanen kurin mutum ya mutu yanzu an yanke ran nan Musa ya tada shi dama wal Allah dogon su mai in dai ana so a tabbatar da gaske ne na kabari za a je a nuna mai ya taya da kabari amma da mutum yanzu ya mutu an yanke rashi ya za ta da shi wal Allah dama dogon su mai a je nuna mai na kabari in dai gaske ne haka za a ga annabi sani zai ce au to ba je kabarin haka za ku na kabarin wani mutum za ka san ya mutu shi ke nan kawai annabi ce shi kun bi izinin layi ta so da izinin Allah ta ka san kasa kuma tana tsagewa sai ga mutum ya fito yana fito a kurin ya hukunce likabari da kuma ido a gan shi ce fito ya tafiya ga kurin je ka sha nan ka sai nan gaba kuma ka mutu daga baya sai suka yi suka kara shawarwari anya wannan mako akwai abin da a ciki in haka ne a je a nemo wani tsohuwar mutuwa kabarin da ma mu ma labari muka ji kurin ba mu san lokacin da ya mutu ba aka yi to irin wannan wanne za a je a duba sai suka ce abin da ya fi akwai kabarin dan annabi Nuhu shekara wajen 2000 nawa da ya mutu kurin shine kankat aka je shi kenan kuwa aka gaya annabi sa ai ga shawarar da aka yi yanzu wajen dai hankali ya kwanta a ƙara samun yadda da kai sosai aka ce akwai kabarin annabi Nuhu dan annabi Nuhu an gano kabarin shi ne aka ce ne na ake so ko za a dan je nan din shi ma a dan da shi mu ga da an yi wannan dai kowa yanzu dole ma kowa zai yarda shi kenan mutai aka zo ba duk jama'a ta tattauna za a kallon iko Allah ana zuwa shi kenan wannan kalmar ba ɗaya ne take faɗa ko bi izinin layi ta so da izinin Allah ana kallo sigar kasa ta tsage sai ga mutum ya fito ya kwance da kabari sai a ga ya furfura sai yake kiyama ce ta tsaya koko annabi sai ya ce kiyama bai da kan saura tukunna da masu rigingimu ne suka nemi sai an ja soka don a nuna musu ikon Allah kuma ga shi an nuna musu saboda kai yanzu da ta ce mai shi ya fito zai in ya fito duk ba mutanen da ya zama da su ba zai daɗin duniyar ba bisa shi ba ce ya fito ba ce kuma ku ce wa kurum sai goma ya kwanta kurum ya mutu to shi Allah duk mai sauki ne a gurinsa ba wani mai wahala ta da bata ce a gurin Allah mai sauki ne ba wani wahala a ciki wanda na ce ai mutum ya riga ya mutu ya zindige ya zama kasa ko ma me zai zama akwai mutumin da zai mutu sai bar wasiya ya ce in ya mutu ko na shi zai ba binne shi zai ba a kona shi kurumus a ta kara wutar sai an ga ya zama toka a tabbatar ya zama toka inda sauran kasusu a kara kunna musu da su kone su zama toka in ya zama toka to sai a kasa shi tokar za a kasa a ɗebo wani kashi a je a zuba a ruwa a ɗebo wani kashi a je sahara da ake iska a sake shi kurin iska ta kada shi kurin ya bace a gurin a ɗebo wani kashi a je kurzumin daji a watsa a dajin nan kaga ya bace shi yanzu shi yanzu a tunaninsa ya bace zancen tambayar kabari kaga a ya escape ba zancen tambayar kabari yanzu shi kenan Allah ya kyale su da a gama wannan abubuwan aka gama aka da ya mutum ko din shi kenan ayan nashi suka cika alƙawari aka je aka kona shi ya kurmu sai zama toka a kasa aka ɗebi wannan kasa aka je aka zuba a ruwa tabi aka ɗebi wannan kasa aka je aka zuba a iska wannan kuma aka je daji aka watsa shi a daji aka dawo gida ba ya bace kenan ba zancen tambayar kabari ana gamawa Allah ya ce malaku ku haɗo min shi tuni malaku suka je toka cikin ruwan nan aka je aka tsamo ta inda ta shiga aka nemo ta aka fito da ita aka busar da ta dawo da take ta iskan nan da aka je aka tattaro ta sai dajin nan da aka hada shi aka hada toka ta dawo ko daya sannan Allah ya dawo sai gashi ya dawo sai yaya ai sai sun koyar da kai to dama shi ne shi ma ya san ba wai zai iya gujewa Allah ba ne shi dai yana da tsoron da za a yi haɗuwar kabarin nan ne saboda ya yi laifi ya san ya yi laifi ya san kuma ba kyau idan aka cika da shi a ɗan ramin nan na kabarin nan ba kyau shi yasa kuma shi musan laifinsa
wato laifinsa shahararren laifi ne duk an sani a garin. Wato matansa ne sai zaɓi guda ɗaya kurin ita ka fi so. Ta kai yanzu sauran matan ma suna son wani abu sai dai su biyo ta gudun wannan su gaya mata a gaya mai gida in ya ga dama ya bayar. Amma baki sai za ki tambaye shi ba kurin ba ku da daraja ku sauran guda ɗaya ce kurin aka zaɓa an bibita ta sauran kurin aka wulakanta su. To akan wannan fa shi sa ana ta mai wa'azi kada tsoron Allah bai tuba ba ya ga mutuwa ta zo sai ga to gaskiya idan na mutu a wannan hali abin ba kyau, gaskiya abin ba kyau, gara a sai da za a tsallake wannan abu shi ne shirye wannan da kuma bai gudu ba ai ba gujewa Allah ina Allah ya ce wa ma na hannu bi masu buƙina ba ya tsere mana ba da za a yi Allah ya saka gaba ce ka tsere na zaka na to saboda haka wayannan duk da aka lissafa Allah ya ce duk a cikin su wanda ya imani da Allah man amana billahi wal yawmil akhir wanda ya imani da Allah da ranar lahira wa amila salihan kuma yake kyawun aiki ayyuka managarta to balahum ajruhum inda rabbihim sakayya su ta tabbata a gurin ubangijin su dan kada mutum ya ji an faɗo in laifin wannan mutanen da su yahudawa da kiristoci da su sabi na masu bautar mala'iku da manin cewa ko Allah ba zai gafarta musu idan suka tuba a'a shi Allah in dai ka tuba abin da ake so ka tuba kafin lokacin kulle kofar tuban ya kai ma'ana kulle kofar tuba kaga cewa har sai da kaga mutuwa za ka mutu tabbas sanar sai za ka tuba ka makara a lokacin ba lokacin tuba bane ka makara amma inda tun da lafiya ka tuba shikenan shi Allah ga furori Allah shi ya fi son a tuban bai san a doma kan zunubi ya fi son a tuban duk laifinka gafara Allah ta bai maka yawa duk yadda laifin naka yi kai da yawa da girma da nauyi gafar Allah ta fi shi bisa ka tuban ake so ka bada abin da kake yi ka gyara halayen naka to a cikin su duk wannan idan ya yi imani da Allah da ranar lahira yake kyawun aiki to zakai su ta tabbata gurin ubangijin su wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna ko babu tsoro a kansu na tashin kiyama kuma ba su yi bakin ciki ba na'am وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa in hadana min zaka suna bada muka rike alƙawarin ku banu Isra'ila akan cewa lalle za ku yi aiki da at-taura warafana fa kuma dura muka daga dutse a saman ku saboda ai banu Isra'ila nan ba sa jin magana duk yadda ake da su abin nasu sai a ga ba za su yi ba sai Allah ya shi kenan kwayi yanzu ko dan dole suna kallo a wannan dutsen duru sina din nan da yake gurin duwatsu ne da yawa a gurin manya suna kallo wani shirgegen dutse ya balle gurin ya cira ya sama ya da wuce sama suka kuma ya dawo kuma ya yi daidai haka ya tsaya ya rufe iya yawansu gaba daya ya rufe su to suna ta kallo abin mamaki dutsen ya tsaya sai Allah ya gaya nan Musa to gaya musu dutsen gashi man tsaye da shi amma su bauta Allah yake so ko su yi ko kuma ya duru kwarai ko su yi ko ya duru suka ce ai shi kenan za a yi yanzu ai bauta Allah kuma ba wasa shi kenan aka fara ibada wai da mutum ya sujuda me ya koyi sa goshi a ƙasa sai dan yi haka idan ka fitar da goshin yana dan lekowa yana leka saman nan gamba dutsen nan baya na subuce don kada ba sani ko a cikin wani ya dan aikata wani laifi a ce shi kenan tun daga dan wani ya dan fara abin nan a sako dutse ana sallar ba kwanciyar hankali ko ba su da kokari kina dan hangan saman nan a ga ce ko lafiya ina nan
Allah ya ce khudhu ma atinakum bi quwwatin. To yanzu ku rike abin da aka baku da karfi hannu biyu in ko ba haka ba zai duru dutsen nan shikenan aka kama min Allah ana ta yi kai abin yin shi su ba kwanciyar hankali ko bacci kake yi da kaɗan ci ɗan wani kusa sai ka farka tsoro ake kada ya ce faɗuwa abin nan yi hankali su ya tashi ba su kuni su kai nan musa wannan wahalar ta yi ba hanya wannan dutsen kuwa shikenan Allah ya ce to shikenan aka ɗauke dutsen amma alƙawari za a ɗauke dutse shikenan an kawo da shi alƙawari za ku bauta Allah yanzu sun yi alƙawari gashi ba sun riga sun gani ba sun gani to da su sun yanka tsakanin da Allah za a bauta Allah ne ba wasa za a rike littafin Allah hannu biyu shikenan an kawo da dutse bismillah shikenan aka tafi aka ana kwana biyu a bakan mai hali a yi tuni kuna sun kara bujirewa kuna ba ta na dutsen baya kusa da yanzu tuni kuna sun kara bujirewa aka suka ai sun dade suna nasiya ta kun sun dade suna wahal da annabawa Allah ya ce da su ku zu ma ake na kurbi kuwacin ku riƙi abin da muka ba ku hannu biyu wadkuru ma fihi ku yi ta ambata abin da ke ciki kuna wazantuwa da shi kuna aiki da shi kuma ku tabbatar kun kiyaye dan kada ku gafara la'allakum tattaquna dan ku samu tsoron Allah shi yasa aka ba ku littafin nan amma ina sai ga yasan mace wallahi sai ga kun bijire kuka bijire kaman ba ku ne aka yi wancan alƙawari da ku ba in ba da zalika duk ba wannan alƙawarin da aka sai ga kun bijire kuma kun fandare kurin ku ba ruwan ba za ku yi ba wala fadlullahi alaikum da ba dan fararan Allah da Allah yake ta muku farala ba ku banu Isra'ilan nan ku ta lebi yana ta kauda kai yana ta muku afuwa wa rahmatuhu da wannan rahama da yake ta muku yana ta muku afuwa la kuntum min al khasirin lalle da ku kasance cikin tabaku da tunin an halakar da ku gaba ki daya an murkushe ku yanzu mana babu sauran jinin banu Isra'ila a duniya amma dai Allah yana tun afuwa yana kyale su na'am ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala kada alimtum alladhina tadaw minkum fi sabti haƙiƙa ai kun san wa'ancan mutanen da suka tsallake iyaka da aka hana su yin su a ranar asabar Allah yana so ya jarraba imaninsu sai ce shi kenan to daga yau an kaba muku doka da masu son kifi ne Allah ya kawo masu doka to daga yau banda yin su ranar asabar ku kama kifi a kowace rana kwa da ku yi son kifi ku kama kifi Allah ya ce banda ran asabar so da Allah yana so jarrabi imanin nasu za su bi Allah ko ba za su bi Allah ba sai da to shikenan tunda Allah ya kafa doka shikenan aka kiyaye ba a kama kifi ran asabar ikon Allah kuma su kuma kifaye kamar an sanar da su ran asabar za ga kifaye sun cika ruwa har tsalle ake yi sannan an fito a gefen ruwa ana komawa amma da ka zo daga lahadi sai ka nemi kifaye ka rasa idan suka zo su za a kama kifaye da kyar ake dan samu ɗan tsalla an kaɗan su halatta yawa wannan irin lamari to ana nan suka rasa ya za a yi ne a magance wannan matsala sai shi ya koya masu muguwar dabara shi ya ce wai kuma da abinku ran shi aka na kama kifi suka ce ran asabar to ai ba za ku kama ran asabar ba ina abubuwan da kuke sa na kama kifin sai ku zo ba ran asabar ne suke zuwa kifayen suke yawa ba to sai ku zo kurin ran asabar ɗin ku zo ku sassa kau kama su ku zo dai ku sassa kayan tarkon ku duk ku sassa halatta na komai da abin da aka sa ana kama kifi a zo a sa ran asabar amma ka kama ran asabar ɗin ku sassa ku tafiya ku ran lahadi
a hana kama kiwon lahi suka ce a to lahi da su kullu to zo kama kayan ba shi kenan ba mai cewa kun kama kifi ran asabar suka ce kai amma wani mutum akwai shi da brain ya kawo mana idea mai kyau shi kenan kuwa sai aka zo aka ɗebo kayan kama kifi aka taho ran asabar a cikinsu sai aka samu wasu suka ce a'a ba Allah ya hana mu kama kifi ran asabar ba suka ce a ku ba ga shawara da aka mana ba ai ba kama za mu ba za mu kama ba za mu je mu daddana wannan abubuwan da muke sawa ne na kama kifin sai mu tafi mu sai gobe sai mu zo mu kama sai wasu ka ci mu ba amince da wannan shawarar ba yanzu Allah ya gamo a cikin ruwan nan ai kullum mun taka doka ta ce a'a ai ba za mu kama ko ɗaya ba yau wayancan da ce mu dai ba za mu yi ba wannan suka ce to gaskiya mu kan sai mun yi wasu suka ce a kai ko da su hade su shi ke sun kashe uku wayannan suna ta musu wa'azi suna hana su wayannan su kuma wa'azin su gurin su ba za su ma wa'azin ba su kuma wayannan su ne masu laifin an kashe uku suka zo koran asabar suna ta shirya kayan kama kifin nan suka gama yake nan ran lahadi suka zo suka nemi kifin su sai Allah ya kowa annaban zamanin su a ga annaban cewa to mutanen da sun saba sun taka doka sun kama kifi ran asabar ran asabar suka kama kifi tunda ran asabar suka daddana musu abubuwan da ake kamawa a gani so da haka yanzu su zo sun kwashe su ran lahadi a ai tun jiya kamar kai ne yanzu ka je kai ciniki ka sai abu da ka siya shi kenan ka biya kuɗi an baka receipt to Allah dan aje mana zo gobe dauka ai har ga ka gama ciniki tun jiya ina kurin gobe dauka kurin zaka yi dama tun jiya ka gama ciniki yasa kurin Allah ya ce shi kenan sun taka doka Allah ya ce ba za a kyale su ba sai aka shafe su a zamanin da haka ake sai a shafa mutane a mai da su wasu halitta daban a mai da su birarruka ko tsuntsaye ko duwatsu amma mu al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam shega mu Allah ya mana abuwa duk laifukan da muke yi ba a shafa mutane muna laifuka iri wanda ya dara nauyin can mutanen wani lokaci amma sai ga mu daren da kan kuna amma kyale ka sai ka je can Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad Allah yana can madakata yana jiran kowa sai ya zo lahira din nan shikenan kuwa wayannan mutane da suka tsallake iyaka an hana su yin sura asabar kuma suka yi Allah ya ce da su fa qulna lahum sai muka ce da su kunu qiradatan khasiina ku zama bararruka amma kaskanta shikenan su zama bararruka an shafe su kaje Allah halakala sai muka sanya wannan abu da muka yi da su suka zama bararruka din nan ya zama azabar da aka musu shine punishment din su lima bayne dai hawa ma khalfaha ya zama shine wato azabar da aka yi musu ga abin al'ummar da suka wuce da kuma wa'anda za su zo su ma su zama ya zama wa'azi a gare su wa mu'izatan ya zama kuma wa'azi lil muttaqina ga masu tsoron Allah na'am قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين na'am to saboda haka su waɗannan mutane da suka saba Allah din da suka yi su ranar asabar da aka hana su Allah ya mai da su birrika ne don haka ya zama azaba ma'ana punishment din da aka musu kenan lima bene dai ga wayanda suka gani a lokacin su gani ya zama wa'azi a gare su wa ma khalfaha da kuma wayanda za su zo bayan su ma ya zama wa'azi a gare su kuma ya zama mawizatan lil muttaqina wa'azi ga masu tsoron Allah kowa da tsoron Allah idan Allah ya hana ka baka hannu wa idh ka masala bari al'umma da ya karama rusuli yayin da kala Musa li qaumihi annabi Musa ya ga wa jama'arsa yace inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqaratan Allah yana umartar ku cewa ku yanka saniya to abin da ya faru shine a zamanin annabi Musa nan lokacin banu Isra'ila akwai wani mutum mai arziki yana da dukiya akwai wata yarsa kuma guda ɗaya budurwa bai aurar da ita ba to akwai ɗan uwansa da yake da ɗa
dan uwan ya rasu ya bar ɗansa kaga shi ma zama ɗan a gurin shi kenan tunda ɗan uwansa ne. To amma su kuma wancan duk ba masu dukiya bane, talakawa ne. Shi zo wannan ɗan uwan nasa yana hawa da talauci, sai yana son ƴan nan tasa, su kuma sai ga ba zai ba shi ba kawai, ba zai ba shi ba. Ya ga to kuma shi ya za a yi to yanzu kaga yan nan ita ke nan kwaya ɗaya fashi a gurinsa bai da ɗa namiji. Ka kuma idan mutum ya mutu ba shi da ɗa namiji sai ya mace, to ga ya mace ba a bata dukiya duka, rabi ake bata. To sauran rabin sai a duba cikin sauran asibansa, ina ko yayye bukan ne a basu, in babu wannan to sai ku ammi ko dan ammi, kaga wannan dan amminsa ne, dan uwa ko dan uwansa ne. To wannan uwan shi ma zai zuwa shi ma ya ci wannan gadan. Da ya duba ga ai yanzu mutumin nan da zai mutu, yan nan tasa da yawan dukiyar da rabi za a bata, rabin kuna za a zo inda ni ne dan uwansa, a gani. To da ya duba ya ga to ya ki kuma yadda ya aura mai yar, ya ga to kaga yanzu da zan samu na kashe shi shikenan, kaga yanzu da zan ci gado shikenan kuwa sai kokarin sai shirya kisan kaje ko ya kashe shi. Da ya kashe shi kenan a wata ruwaya da aka ce sai ya ja gawar ya kai kofar gidan waɗansu mutane dan ya kulla musu jari. Da gari kawai ya maye aka zo a ga kofar gidansu, jama'a aka tattaru, sai zai fara kuka, wa ya kashe mai babban sa, ya dinga kuka yana ɗiba ƙasa yana watsa aka, shi ba zai yadda ba, jama'a zuwa taimaka yana, shi ba zai yadda ba, sai an biya diya. Sai an biya su diya, haka zai ci biyu, a biya kudin diya ko ga wancan gadon. Shikenan sai su mutanen da a kulla sharrin, su kuma suna da kuɗi, masu kuɗi ne, ya yi dama da bara yin aka je gurin masu kuɗin dan su ne za su yi biyan diya. Sai suka ce aka zo kan annabin Musa, suka ce to kai annabin Allah ne, roƙi Allah ya bayyana gaskiyar lamarin nan. So da mu ba wai kudin diyan ne ba za mu iya biya ba, za mu iya biya, mu nawa ne diya za mu iya biya, amma mu a zo ana zagin mu a gari a bata mana suna a ce mu zo mun kashe mutum, shine ba ma so. Kisa muke so ka roki Allah ya bayyana gaskiyar lamarin nan, dan mu dai tabbas ba mu ba ruwan mu, ba mu ne da wannan laifin ba. Sai annabi Musa ya ce to shikenan yanzu a je a siyo saniya, a yanka ta, idan aka yanka ta a ɗauki sai suka ce annabi Musa ya kake mana kame da zancen kaman ba'a, ana ma zancen kisa da aka yi a sanar da za a yi a kace a so saniya, me za a saniya me ya kawai na ce su yi sai ba su yin ba, suka ji a kansu wahala, suka ce a rafta ka zuna mu zuwan yanzu kuma ka riƙe mu abin yi wa ba'a. Ƙala annabi Musa alaihi salam ya ce a'udhu billahi an akuna min al-jahilina, ina neman tsari Allah ya tsaran daga bar a ce zan kasance cikin jahilai masu mutane ba a da isgilanci. Gaskiya na gaya muku, ku je ku siyo saniya a zo a yanka ta, a ciro na ba ciki, a daki wannan gawar zai tashi faɗi wanda ya kashe shi. To a je a so saniyar mana, sai a tsaya tambayar kwakwa, tambayoyi akan irin yanayin saniyar. Na'am. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوام بين ذلك، فقالوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها، قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا suka ce wa annabi Musa alaihi salam ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, to mu yanzu annabi Musa ka roki Allah ya bayyana mana wace irin saniya ake nufi ne wajen siya. A wani za su da kansu wahala, tun farko a jiya so saniya ko karama ko wace irin ta so shi ke nan kara da biya, to za su da kansu wahala da za su je sai an kashe kuɗi sosai.
kala annabi Musa ce da su innahu yaqulu to Allah yana faɗa ya ce a gaya muku cewa inna ha baqaratu saniyar da ake nufi guje ku so yanzu saniya ce wacce la faridun ba kuzuma bace ba tsohuwa bace wala bikirun ba kuma karama ba yarinya bace awanun baina zalika tana tsakatsaki ita ba tsohuwa ba kuma yarinya ba fafalu ma tuba wurin ku je ku aikata wanda aka barce ku je ku nemo kuna sai suka tafi su fara dawowa annan musa ba gane sosai ba kalu su kara sa udu da rabbaka ka kara je roƙon Allah ya gaya mana yi bayyana na ma launuha ya gaya mana wace irin kala me kalanta wace irin kala ce ake so mu samu kalanta shikenan nan Musa ya roƙi Allah ya ƙara bada bayanin kala ya ce da sunna ya kulu inna baqaratun safra'u cewa wannan saniyar ai saniya ce fasfatsi faqi'ul launuha kuma kalan nata da fasfatsin kuma ya ciza sosai amma da ka ganta ta surrun nazirina tana faranta ran idanun masu gani tana faranta ran masu ganin da mana da ka ganta za ka tana da kyau saniyar kyakkyawa ce sai ya ganta kana murna da ganinta a je a siyo mana sai sun kara dawowa me suka ce قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون قالوا سقارة cewa ud'u lana rabbaka ka dai ƙara roƙa mana ubangijin nan naka dai ya ƙara bayani yubayyin lana ma hiya ya dai ƙara bayani yau wasu irin saniya ake nufi ne ka ji wani bayanin bai ji su ba innal baqara tashabaha alaina domin mu sha'anan shanun ne wato duk suna ta kamanni suna rikice mana a dai ƙara bayani wace iri ake so ne sosai ba dai gane amma daga wannan karan inna insha Allah la mutaduna to daga wannan karan dai in Allah ya yarda dai zamu shiru zamu dai gane to shine aka ce da ba da sun ce insha Allah ba da tambayar nan an dinga yi kira kala annabi Musa alaihi salatu da su innahu yaqulu to Allah ya ce a gaya muku cewa innaha baqaratun saniyan nan ne wato saniya ce wacce la zalulun ba irin wacce aka kaskantar da ita aka sa ta aiki wani a gona irin wacce ake sa su suna buɗa din nan ba irin wannan ba ce wacce tafsirul arda tana ta huda tana ta burkice kasa ba mai wannan aikin bace ba ta irin wannan aikin na wahala wala taskil harza kuma ba ta shayar da shuka ruwa ba irin wannan ake sa din nan suna ta wahalar bar ruwa a cikin gonannaki bane ba ta wani wahala irin wannan saniyar musallamatun lashi ya tafiha ita wannan saniyar wato kamar yadda aka gaya muku yanayin kalan nan tata da yanayin girmanta da yanayin komai nata to gaba ɗaya haka take zalla babu wani sirki a ciki kalar da aka gaya muku cewa fasfas ce kuma ta ciza to haka take babu sirki a ciki kuma sannan musallamatun ba ta kubuta babu wani aibi ba ta da wani ciwo ko wani irin cutuka na rikin shanu ko wani ballewar kaho ba ta da ka ganta kyakkyawa da yake sai ta baka sha'awa sai ka ji kana murna ma ga wannan saniyar ku je ku nemo ta sannan suka tafi a je wannan gari a je aka sun ba kansu aiki duk garin su an gama kewaya ba a samu irin wannan mai siffar ba aka tafi garuruwa a je nan a gama shan wahala sai Allah ganta abin wani yaro wani saurayi aka ga exactly yadda aka siffanta ita ce wannan sai za a same shi kuma wannan saurayin wato wani bawan Allah ne wanda ya yi biyayya ga mahaifinsa ya yi biyayya sosai mahaifin ya mai addu'a Allah ya ma albarka sai ga shi mahaifin nan ya ban mai wannan saniyar
ita ce ya gada a sha Allah zai kawo mai arziki. Da suka zo aka ce ai ga saniyar da ake nema ake ta murna ita ce to bawan Allah wannan saniya fa cinikinta ya zo sai ya ce ya ga muku sayarwa ce wa ya ce muku sayarwa ce suka ce ai yanzu cinikin dole shi za a yi saboda inda ka san matsalar da muke ciki ai cinikin al'ayi halin shi za a yi sai ce to sai ku faɗi farashi mu dinnan kuke ganin za ku iya biya maji sai ka faɗa sai ce a shi ba kuma yi niyyar siya ba sai ƙara ya ce a kun har yanzu ban duk niyya ba sai ƙara ya ce kun ga bari gaya muku farashin wannan saniyar in za ku iya biya ba lissafin kuɗi za mu yi da ku ba yanka ta kurin za a yi idan aka yanka a fede a baza fatar ta a ji a kamun zinari a cika fatar da shi a ɗaura fatar zinarin ya cika taku to shi ganin kun biya sai ku dabi ka ce a kai ma haba wannan irin yana bane haka ai na ka jin wannan na hankali zai dauki wannan a cika ma zinari da fatar saniya ita ce za a sai saniyoyin duniya gaba gida haba sai ce da dama ce muku da ina neman so da ke zan sai da ita an gaya muku sayarwa zan yi in maka da kanta kwakura suka ce wannan sai an kai kara shigo annabi Musa sai annabi Musa ya sa baki a ciki aka gaya annabi Musa ba ita ce to ina yake aka zo da shi annabi Musa ya dan sa baki dan dai dan taimaka dai a samu sabon nan sai ce to ka kai annabin Allah ne kuma yanzu za ka matsa min ne akan haƙƙina annabi Musa ce a'a ne ba matsa ma zan yi ba matsa ma zan yi ba haƙƙinka ne kana da dama ka ce ga yadda kake so haƙƙinka ne wallahi ke kun gani ku je ku har ku ne ba ruwa na ba shi baya son fitina suka so kai ba wa Allah ka dan tausaya mana ka ji abin da ake ciki sai ce wai ina fa zaman zama na fa aka zo aka ce za ka saniya ta dole sai a yake da farashi na kuwa an ce kun ga abin da ya fitar da an sha bakar wahala ai ana da kuɗi a biya kuran aka ce an amince to an amince kafa zo a yanka ta kuma zo aka an amince sannan aka zo aka yanka ta aka fede aka zo aka auna aka ɗebo zinari ana zubawa mala a kafa a kan fatan nan aka tabbatar ya yi daidai baka yansa kurin ya wuce su kuma yanzu abin da ake bukata kurin a ɗan ɗauki wani abu ne a jikin saniyar nan ko bindi ko harshe ko wani abu ko wani nama a ɗauka kurin a ɗan daki wannan mamacin shi ake bukata kurin shi kenan kuwa jama'a suka tattaru aka zo aka ɗauki wani nama a jiki kuwa aka zo aka daki wannan gawar sai a kurin mutum ya yi yunkura kurin ya tashi ya zauna ka ce to bawan Allah waye kashe ka ya ka sai duba sai ga wannan dan uwan nashi yace ai ga wanda ya kashe ni nan shine yazo kashe ni sai ki tawa mani kida Allah jama'a ya kowa kuka fa ya kowa kuka tunda kai mutuwan nan ashe munafiki ashe shine da wannan aiki da ya batun da haka ne wannan nafsu bin nafsi dole kai ma tafiya za ka yi kuma wanda kake nema ka samu gadon nan kuma shi kenan dole kai asararsa a gani to shi ne Allah ya ce to da aka yi haka kalu suka ce al'ana jita bil haqi yanzu ka zo da bayani wanda zai warkar ba zuba huwa shi kenan suka yanka wannan saniya wa ma kadu ya faluna ai ba su kusa za su aikata abin nan ba saboda kamar za a fasa yayin da mutumin ya turji akan farashin nan sai kama a haƙura ko ba da ma a haƙura dole sai an yi na an ce lokaci amma ɗan ƙarasa ƙara aya biyun nan shine an gama da wannan zancen gaba ɗaya sai a shiga sabu وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh qataltum yayin da kashe nafsan rayin nan fadaratun fiha
sai ga shi yanzu kun zo ko kuna tunkuɗe laifin shi wannan da ya kisan ya zo ya ɗora a waɗansu su kuma sun ce ba su bane wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna Allah kuma shine zai fito sai ya fito da abin da kuke koyewa din nan sai gashi Allah ya fito da shi dan an tona asirin wanda ya kisan fa qulna sai muka ce idribu bi ba'dha ku daki wannan mamacin da dan shashin wani nama daga cikin wannan saniyar za ga ya tashi ya yi bayani sai ga shi ko ya tashi nan kuma ya yi bayani din kamar yadda ya tashi nan ya bayani Allah ya ce kazalika yuhyi Allahu al-mauta haka Allah yake raya matattu haka Allah zai ya tare matattu a tashin kiyama ba wahala bane a gurin sa wa yuriikum ayatihi la'allakum taqiluna Allah kuma yana nuna muku ayoyinsa da daliloli da kusan cewa lalle shi nan mai iko ne la'allakum taqiluna dan ku hankalta amma duk da haka sai ga sun makasar qulubukum min ba'di zalika sai ga zakatan ku sun kaikashe sun bushe kan ba ku ake ta wannan wa'azin ba fa hiya kal hijarati sai ga shi a cikin kan ku zuciyoyin na akwai wanda lama ya shaqqaqu akwai duk wanda sun tsatsage fa ya faru min ulama sai ga ruwa na fitowa daga ciki wancan na farko wato ba ruwa ne kadan zai fito ba korama ce sosai mai gudu za ka fitowa a ciki wannan kuma ruwa zai da dan fitowa kadan daga ciki wa inna minha daga cikin duwar wasu lama ya habidu min khashiyatillah akwai dutsen da yake rikitowa ya fado saboda tsabagen tsoron Allah kuna ga dutse kurin ya fado tsoron Allah ya dabe shi kurin ya fado kuma Allah bai gafilin amma ta amaluna ai Allah duk abin da kuke aikatawa yana sane ba wani abu da za a ce Allah wai ya gafala bai san wannan abin ba ko me aka aikata ko a cikin duhun ina ne to sai wasu aya nan صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الله كان النبي وسيله والفضيله والدرجه العاليه والرفيعه والمقام المحمود شكرا الله يساك مسعود على الخير ما لو من علم دنا القران الله يساك مسعود على الخير ونذكر سؤال cikin su Allah ya kara musu rahama masu rai kuma da mu da su Allah ya mana kyakkyawar rayuwa Allah ya mana kyakkyawar su Allah mun roƙe ga wannan wata da muke ciki ne albarka da alkhairin da sai raba bayan ka Allah ka bawa barra mu a cikin albarka da Allah ya mana albarka a cikin rayuwar mu Allah ya mana albarka a cikin iyalan da ƴaƴan mu Allah ya mana albarka a cikin ayyukan mu albarka annabi sallallahu alaihi wa sallam wannan kasar ta mu Najeriya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali Allah ka gyara lamarin mu Allah ka bada lafiya da tsara wa ya albarka annabi sallallahu alaihi wa sallam dukkan bukatun da aka yi Allah ka sani Allah ka biya mana kuma musulmi ne kuma sanani Allah ka yaye mai Allah ka amsa mana marasa lafiya Allah ka ba su lafiya albarka annabi sallallahu alaihi wa sallam kamar da fatiha alimna shara ila bi salatul fatiha alhamdulillah المسلمين والمسلمات الله يقارن سبحانه وتعالى يسامح كان إيماني اللهم يا من رحمه لا تحب يا من رحمه فضلا ورحمتك يا رب يا رب العالمين اللهم فرج عن سيدنا محمد اللهم يسر لامه سيدنا محمد بجاه صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.